So wannan ba tsagon kare kenan. So idan ka duba sakagon namu za ku ga kafafuwan nashi suna tafiya ne ainihin kaman gabobi. So na amfani da wani mas ne a cikin physics na samar da wa'annan kafafuwan. Kamar yadda na gaya muku a mako na gaba za ku ga ta yadda na yi amfani da wannan mas din na samar da wa'annan kafafuwan. To idan kana so ga yadda na kera wato sakagon karen nan step by step, so ka danna subscribe nan kuma ka ba mu like. Saboda a mako na gaba zan sake bidiyon yadda na kera wato ainihin wannan sakagon karen. So a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha muna kera abubuwa kamar irin su. Yanzu mun gama ne connecting receiver namu sai shan labarai. So wannan antenna shi ke ga wanda mun kai shi har can. In ba ku manta ba duka nauyin sakagon namu yana kasa ne sai ya samu balance wurin tafiya haka. So girin da muka yi amfani da shi wurin kera hannun skafetan shi ya ba shi karfi wurin yanko kasa haka. To mun gama kera asalin sakagon kwaɗon namu kenan, bari in dan jaraba mana shi ta nan mu gani. Wow, sakagon kwaɗon namu na tafiya ainihin set kamar asalin kwaɗo. So sai na ga ku a mako na gaba.